ƙorafe-ƙorafen da ya kai a majalisa ina ganin bai wuce sau ɗaya ba ko sau biyu, kuma duk tsawon lokacin nan da yake zaune. In za ka iya tunawa, a cikin wata magana ma da ya zo yi, sai da shi shugaban majalisar ya ce bari in baka dama saboda kai ne dama ba magana kake yi ba. Wannan an nuna shi a bainin jama'a, a bainin duniya gabaki ɗaya, wanda ya nuna cewa zaman ma da yake a majalisar kawai zaman kashe wando ne. Babu wani abu da ya yi wanda ya kawo wani ci gaba. Shi ma yana ɗaya daga cikin masu rantse-rantse, saboda in na tuna akwai wani zuwa da suka yi karfi yi ma mutane jaje, yana rantsuwa ya ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ko da za su rasa rayuwarsu ne za su shiga cikin hidiman nan ta kawo zaman lafiya a yankin Funtuwa, wanda kuma ka ga ba gaskiya ba ne. Lallai abubuwa sun kankama na maganar takara, sai dai har yanzu hukumar zaɓe ta ƙasa ba ta ɗaga takunkumi ba na fita domin yin kamfen. Amma dai ala kulli halin muna zagayawa domin mu ziyarci shugabannin jam'iyya, amma dai shugabannin jam'iyya na mazaɓu, domin mu zauna mu tattauna yanayin rayuwa da kuma abubuwan da ke wakana lungu da saƙo, wanda zai sa mu ƙara gyara ko mu ƙara ƙaimi na kamfen da za a fara cikin wannan wata mai tsayawa insha Allah. To me ka gani a zagayawar da kai wanda kake ganin ƙila ya kamata a ce kai ne aka sake zaɓe misali? To tsakani ga Allah, a zagayen da muke da kuma batutuwa da muke samu daga wakilai na mazaɓu, abubuwa ne na abin takaici. Dukkansu kashi 95 cikin 100 za ka ga matsaloli ne na tsaro. Daga inda mutane sun gudu sun bar gidajensu, sun bar gonakinsu, waɗannan an sace musu ƙaddarorinsu, an sace musu shanu, an sace duk wani abin da za su yi amfani da shi ma su yi noma. Mutane sun tarwatse da sauransu, waɗansu sun sai da gonakinsu domin biyan kuɗin fansa da ire-irensu. So waɗannan labarai su ne za ka yi ta ji ko ta ina. Mutane ba a zaune lafiya, ba a iya zuwa kasuwa, ba a iya zuwa gona, ba a iya zuwa kiwo. Saboda haka rayuwar ta zama cikin tsanani fiye da yadda ake tunani. Idan muka diba kusan aikin ɗan majalisar dattawa wakilci ne na gabatar da ƙudurori da kuma matsalolin ƙila al'ummar yankin shi a zauren majalisa. Kusan za ka ga yanzu waɗanda suke sama musamman naka na yankin Funtuwa an sha ambato shi yana kawo ƙorafi irin abubuwan da suke faruwa na tsaro, amma dai har yanzu kamar da kake faɗi babu wani mataki. Ba ka ganin kai kanka in zuwa kai abin ba zai iya sauyawa ba misali? To ai ina ganin ƙorafe-ƙorafen da ya kai a majalisa ina ganin bai wuce sau ɗaya ba ko sau biyu, kuma duk tsawon lokacin nan da yake zaune. In za ka iya tunawa, a cikin wata magana ma da ya zo yi, sai da shi shugaban majalisar ya ce bari in baka dama saboda kai ne dama ba magana kake yi ba. Wannan an nuna shi a bainin jama'a, a bainin duniya gabaki ɗaya, wanda ya nuna cewa zaman ma da yake a majalisar kawai zaman kashe wando ne. Babu wani abu da ya yi wanda ya kawo wani ci gaba. Shi ma yana ɗaya daga cikin masu rantse-rantse, saboda in na tuna akwai wani zuwa da suka yi karfi yi ma mutane jaje, yana rantsuwa ya ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ko da za su rasa rayuwarsu ne za su shiga cikin hidiman nan ta kawo zaman lafiya a yankin Funtuwa, wanda kuma ka ga ba gaskiya ba ne. To yanzu ba su yi? To abin da zan ce bambanci, ai shi rashin ma sanin makamar aikin ne. Mun san cewa a matsayinka na ɗan majalisar dattawa, kana da damar da za ka iya sa gwamnatin ƙasa ma ta sanya abin da ake ce ma state of emergency, Dokar ta ɓaci? Dokar ta ɓaci a kan wannan. Kuma kamar yadda na ce, 'yan majalisar dattawa kuna iya zama ko suna iya zama ƙoshiya a maƙogwaron waɗanda suke da alhaki
na su kawo zaman lafiya, ya Allah daga sojojin na ƙasa har na sama har shi shugaban ƙasan kanshi. To in ka lura waɗannan wakilan namu yadda ka san magen barira ba su da bambanci da wannan. Kawai zaman kashe wando ake, zama ne kawai na nema ma kai abin da za a tsira da shi, ba abin da ya shafi al'ummarsu ba. To idan muka diba musamman kamar yadda kace zaman kashe wando, in ka duba musamman shi wannan sanata na da kake takara da shi, kusan lokacin shi ne aka kawo wannan jami'a ta nan Funtuwa, wanda an ga ka sha ƙoƙarin cewa a kawo wata ko kamar Karaɗuwa University ce kai baka kawo, amma kuma shi gashi lokacin shi ne aka kawo saboda yana shugaban kwamiti kamar na TETFAN. Ranka ya daɗe, ya za ka bambanta wannan da irin abubuwan da kake faɗi cewa yana ɗumama kujera? Ba gaskiya ba ne. Ita wannan jami'a da ka a Funtuwa a cikin tsarin alkawarin da Janar Muhammadu Buhari ya yi alkawarin cewa a kowane political zone za a yi University of Science and Technology guda ɗaya, za a yi kuma University of Medical and Health Sciences guda ɗaya. Saboda haka a ciki ne aka ɗauka aka yi University of Science and Technology a Ɓaɓura, sannan aka ɗauki Funtuwa aka yi University of Medical and Health Sciences. Abin da ya faru, ai a 2019 ni na ɗauki nauyin cewa za ni jami'a a Funtuwa, a Bakori, wadda na samu suna Karaɗuwa, University of Karaɗuwa, kuma har na samu fili. A ƙa'idar gina jami'a sai ka samu hili mai murabba'in hekta 100. Filin da na samu yana da hekta 14. Na yi ƙoƙarin samu wani fili a ‘yar tafki wanda mai martaba sarkin Maska ya taimaka da in samu, na samu hekta 50, amma ba mu daidaita da mutanen wurin ba wajen samun wannan filin. Kuɗin da aka sa a sai wannan fili ya isa in gina faculty guda 2 na jami'a, kuma sakamakon cewa za ni jami'a ta Karaɗuwa a Bakori, shi ya sanya a lokacin aka sa Bello Mandiya, Sanata Bello Mandiya ya kawo ƙudurin a yi jami'a a Funtuwa. Kuma wannan jami'a a lokacin na ce ba za a yi ta ba saboda university ce ta agriculture, kuma a lokacin gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta yi alkawarin za ta yi ta a Zuru, kuma an je an yi ta a Zuru. Saboda haka yunƙurin da na in kawo jami'a a Funtuwa ko a Bakori ko a Karaɗuwa zone, shi ya sanya aka tashi sai ba aka yi nan a yi nan a yi nan don a samu a kawo wannan abin nan, kuma aka yi katari kamar yadda na ce Janar Muhammadu Buhari ya yi alkawarin cewa za a yi waɗannan jami'o'i, kuma aka sanya ta za a yi ta a jihar Katsina. A lokacin ma ba a ce za a yi ta a Funtuwa ba ko a Bakori. Kuma lokacin da aka yarda ɗin za a yi, na faɗa na ce shi gwamna Dikko Raɗa ya yi karimci kuma ya yi abun a yaba. Inda ya ga dama ma wannan jami'ar za a je a yi ta a Raɗa, amma saboda ya adalci cewa ga university an yi a Katsina, an yi a Dutsen ma, an yi a Daura, shi yana ganin ya kamata a yi ta a Funtuwa, kuma aka kai ta a Funtuwa, kuma muna godiya da wannan karimci da ya mana. To yanzu ranka ya daɗe, in muka koma matsalar tsaron nan, kamar shi wannan da kake takara da shi, akwai irin kamar wuraren mobile haka, jami'an tsaro da ya samar da kayan aiki na vigilante da sauransu, ba ka gani ya bada gudunmawa nan ɓangaren? To wai wace gudunmawa ake? Ka je ka tambayi mutanen da suke zaune wuraren. Waɗannan mutanen da aka kawo, in banda 'yan vigilante ma ai su ne suke sadaukar da rayuwarsu. 'Yan Sea-Watch su ma suna yin iyakar ƙoƙarinsu. Amma wannan kowa ya sani ba aiki ba ne na 'yan Sea-Watch. Da sojojin da 'yan sandan suna wurin sun ce su an kawo su ne su duba abin nan, ba wai su fita su je su yi wannan abin nan. Tunda ai suna zaune a checkpoint, mutane za su zo su wuce su je su kai kuɗin fansa. Inda za a yi aikin ne, kwana nawa aka turmushe mai tatsina a Kano. Ko ba ma sai an kawo soja ba. Na yi imani mobile police na Nigerian police na Najeriya yadda na san su da abubuwan da suka yi a baya, su kaɗai sun isa su murƙushe wannan ta'addancin da ake a Najeriya. Damar ce ba a ba su ba. 'Yan sanda nawa da sojoji nawa suke fitowa a social media suna cewa gashi ba a ba su dama ba. Kwanan nan
cosmate ɗin General Attahiru Allah ya ji ƙanshi yake faɗa cewa sun yi magana baki da baki, ya gaya masu cewa ya yi tsari na wanda za a gama da Boko Haram da ta'addanci amma an hana shi. To abin tambaya a nan, idan shugaban sojojin Najeriya ga baki ɗaya zai yi tsari ya ce an hana shi, to wa zai hana shi? Kaga kenan akwai wani abu, in ba shugaban ƙasa ba wa zai iya hana shi? To kaga kenan akwai wata manufa wadda da ni da kai ba mu sani ba, sai an gaya mana menene ake nufi.